take cewa farin ruwa da yake fita daga gaban mace mai wari me ke kawo shi kuma ya za a magance shi to shi farin ruwa shi yake tabbatar da cewa an kamu da mummunan infection a larabci ana kiransa iltihabu tanasili wanda bature ya kira shi da venereal diseases ko a ce sexual transmitted diseases ko pelvic inflammatory diseases ko kuma ka ce a'a leukoria aka ce leukoria cututtuka ne da suke kama gabobin makyankyasar kwayayen halitta tun daga cikin mahaifar bututun mahaifar makwancin kwai an fahimta ko wuyan mahaifa cikin al'aura wajen al'aura infection ne masu yawa wanda ake samun su a dalilai barkatai shan gurbataccen ruwa cin abincin da ya riga ya expire a'a ban ɗakin da ake ta maganganu da makamantansu ko kuma a ce a'a zabga sinadari mai ƙarfi a cikin abinci to da zarar wuyan mahaifa ya kamu to sai ya haifar da leukoria ta nan ake iya samun discharge na wato farin ruwa shi ne matakin farko shi ake kira wato white discharge farin sinadarin farin ruwa da yake fita to sannan ana yana iya canjawa ya zama yellow yana iya canjawa ya zama kore ko ya zama ƙasa kamar wato abu mai kamar duhu-duhu to a lokacin da ruwan nan yake fita to lallai ne alama ce ta cewa tun daga cikin mahaifa har izuwa wuyan mahaifa an samu infection da ake kiransa iltihabu bidanatir rahim wa iltihabu unuqir rahim shine wato cervical infection yadda za a iya magance shi to akwai abubuwa da yawa da za a iya magance shi don idan ruwan nan yana fita to babu yadda za a yi zamantakewar aure don zai iya zuwa da warin zai iya zuwa da zafi zai iya zuwa da kaikayi kenan a mu'amalar aure da zarar mai gida ya fahimci haka darajar matar ta ragu kaga sai dai a ce la haula wala quwwata illa billah idan ba a samu wato sassauci da rangwame namiji ba a sanadin wannan abun sai ya ce ta tafi gida kuma in ta tafi gida ba maganin ba ne kai din nan dai da kake ta zo take son ka tsakaninta da Allah ta ga duk duniya babu mutumin da take so to kai ya cancanta ku haƙa ku rufe ka taimake ta ka fita ka nemo mata magani ko ka tsaya kai da ita a nemi magani ba don komai ba don a samu ingancin lafiya don kin neman maganin idan aka dace akwai ciki dan cikinta ma sai ya kamu don haka a nan zan iya ba wa mai wannan matsala kishin ruman aka ce kishin ruman wani abinci ne kayan marmari ne kayan gidan aljanna ne da Allah subhanahu har a cikin littafin Allah an faɗi ruman to don haka wannan ruman ɗin ɓawansa gashi nan ana zuwa da kai a cikin ƙasan nan mata mu ta Najeriya ana ma shuka shi don haka da an same shi an niƙa shi in dai mace za ta dinga shansa a abin sha ruwan ɗumi ne shayi ne kunu ne fura ce ko kuma ta zuba shi a ruwa haka kawai ta sha to duk abin da ya shafi cikin mahaifa da ayarin mahaifa duk za ka ga zubar wannan ruwa ya dakata kuma sannan a kimiyya ta musulunci ƙarara ana iya niƙa shi a tafasa shi da yawa mace ta dinga shigarsa duk abin da ya shafi daɗewa ƙuraje tsagewa da sauransu hatta da ainihin wato injury tsagewa ko ciwo a cikin al'aura wanda mace fitsari za ta dinga jin zafi in dai za ta dinga shiga cikin wannan wato ainihin bawon ruman din dafaffansa za a samu lafiya